duna an sabu yabuna ha'i wa jakin suna so su ga duk wani abu na harkar Allah yana karkace ba tafiya daidai ulaika fi dalalin ba'id Allah yace wadannan suna cikin bata bata mai nisa wadannan suna cikin bata irin na nisan da ba a jinkira ulaika fi jahlin wa ghayyin wa inhirafin an sawa'is sabil shine ma'anan ulaika fi dalalin ba'id a cikin waɗannan ayoyi akwai fa'idoji fa'ida ta farko ita ce waɗannan ayoyi suna nuna mana girman Allah dai da Allah madaukakin sarki ya kadaito a cikin rububiyar sa shi kadai ya halici duk abin da ka sani da duk abin da baka sani ba shine rabbul alamin duk abin da ba Allah ba to Allah ne ya kawo shi shine ma'anar lahu ma fi samawati wa ma fil ard duk abin da ke cikin samai da abin da ke cikin kasai da abin da yake wajen su duka na Allah ne ba wani abu da ya shigo cikin halittar Allah ko a cikin wannan kauni ko a cikin universe ko a cikin multiverse wanda ba Allah ne ya shigo da shi ba abin da ya shigo da kansa kuma ba abin da ya shigo da wani am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqu a banza kawai aka samu halitta ko kuma a'a su ne suka halicci kawunan su am khalaqus samawati wal ard ko mutane su suka halicci samai da kasai babu don haka Allah shine alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard shine wanda samai da kasa duka nasa ne sannan muna fahimta a cikin wannan cewa abubuwan da suke cikin sama da abubuwan da suke cikin ƙasa ba wanda ya san yawan su sai Allah shi yasa Allah bai faɗe su ba kawai ya faɗi ma mausula alladhi lahu alladhi fi samawati wal ard duk abin da kullu shay'in fi samawati wal ard lahu abubuwan da suke cikin sama har yanzu ana ta bincike an gama gano su na cikin ƙasa ba ba a gama gano su ba don haka Allah shine mamallakin su lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard don haka buwayar Allah da kasaitar sa a mulki ta wuce a ce mutum ya shigo duniyar sa kuma ya bautawa wani ba shi ba to shi yasa Allah ce waylul lil kafirin duk wanda bai rike ubangijin da shine lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard a matsayin ubangiji ba kuma da ya dauke shi ubangijin bai kadaita shi ba to wannan waylul lil kafirin min azabin shadid bone na azaba ya tabbata a kansa min azabin shadid daga wata azaba da za a yi ta mai tsanani fa'idar da muke fahimta a nan shine kafirai sun shiga da Allah da kansa ya ce wailun lil kafiri in ka ji an ce alwailu shine alhalak waddama ko kuma addu'a ta mummunar addu'a akan wani shine a ce wailu fa wailu lil ladina yaktubuna alkitaba bi aidihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila fa wailu lahum mimma katabat aidihim wa wailu lahum mimma yaksibun da kan an ce alwailu da alwailu baya da fi'ili a cikin sa kawai haka yake a masdar ma'anansa shine kiran halaka kiran bala'i kiran kwaran kwatsa kiran wargajewa kiran shiga uku to shine Allah duk yake tara wannan kiran akan kafirai kai ka san kafirai sun shiga uku saboda kafirai Allah baya son su inna Allah la yuhibbul kafirin Allah baya son kafirai saboda su sun ki Allah dole Allah ya ki su wallahu aduwwul lil kafirin Allah abokin adawar su ne saboda su ba sa son su haka shi ma baya son su to shi yasa Allah ya ce zai haɗu da su anan duniya za su yi kafircin su yi abin da suke so amma daga ranar da suka shiga hannun Allah to wannan wailun din zai fara aiki akan su ko babu ranar da zai daina aiki
wa waylul lil kafirina min adhabin shadid, daga wata irin azaba mai tsanani. Fa'idar da muke nuna muke fahimta anan ita ce azabar da za a yi a lahira azaba ce mai tsanani. Ka nemi Allah tsari daga azabar Allah. Azabar Allah ba abar wasa bace, saboda Allah da kansa ya ce shadid, ya ce mai tsanani ne. To idan Ubangiji azabar da za a yi wa kafirai azaba ce mai tsanani. Menene tsananin azabar da za a yi wa kafirai? Tsanani ne ta kowace fuska. Tsanani a farkonsa, tsanani a tsakiyarsa, tsanani a ƙarshensa, tsanani a bai da ƙarshe ma. Tun daga kan ranar kiyama sun shiga cikin tsanani. Tsanani ta fuskar mu'amalarsu. Daga ran da mutum ya mutu, ya daina ganin sauƙi a rayuwarsa. Ya fara ganin tsanani da wulaƙanci da tozarci. Wannan shine tsananin da azabar lahira take da shi. Allah ya tsare mu da azabar lahira. To sai Allah ya ce siffar kafiran da Allah zai musu irin wannan azaba mai tsanani ita ce alladhina yastahibbuna al-hayata ad-dunya 'ala al-akhirah. Waɗanda suke fifita, suke zaɓar rayuwar duniya akan lahira. Duk wanda duniya ta fi masa lahira, duk wanda yake ji cewa nan duniya alladhina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu liyaftadu bihi min adhabi yawmil qiyamati ma tuqbila minhum wa lahum adhabun alim. Ma'ahu liyaftadu bihi min su'il adhabi yawmil qiyamah wa bada lahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibu. Allah ya ce da a ce kafirai da abinda yake makamanciyar duniya su mika a matsayin fansa don su ceci kansu a ranar kiyama, da za su yi haka, amma ba sa da ita. To ko da suna da ita ma sun bayar ba za su, Allah ya ce da za su bayar fa ma tuqbila minhu, ba za a karba ba. Saboda me Allah zai da duniyar? Su yake nema kuma yau ya kama su. Su ne kawai target din. Kuma duniyar dama ta sace. To me zai da ita? Za ka bashi abinda na sani? Kai baka da komai ai. Wallahi mu ji tsoron lahira. Daga cikin fa'idojin wannan aya tana nuna mana cewa alhamar taɓewa a wurin mutum shine kaga plan ɗinsa duk gaba ɗaya duniya ne. Ka dubi plan ɗinsa zai yi kaza, zai ba batun magana cewa to in ya mutu kuma ya za a yi. Yastahibbuna al-hayata ad-dunya, shi komai akan duniya ne. Ya'lamuna zahiran min al-hayati ad-dunya, in an yi magana akan kai ya kware, ya san kaza, yana so ya je wuri kaza, yana so ya zama kaza, shine kaza, kullun damuwarsa kawai ya za a yi a ce a duniyar sa yayi excelling, ya zama star. Amma harkar lahira bai da rabo a ciki. In ana magana a kanta, shi bai san kawai ba akan maganar lahira, baya ma so a kawo wannan taɗin. To irinsu ne wailun ɗin fa. Wa wailun lil kafirin min adhabin shadidin alladhina yastahibbuna al hayata ad-dunya. Duk mutumin da duniya ta zama ita ce ya aura, kuma ita ce tozalinsa, baya gani da komai sai da ita, wannan ya taɓe. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون. ألا تدوان الدنيا تكو يسا أقباء da kuma kawar duniya. Allah ce za mu cika musu aikinsu a nan duniya. Duk abin da kake neman inda rabonka a ciki za a baka. Wa hum fiha la yukhazun, ba za a tawaye maka komai ba a nan duniya, amma fa iya rabonka kenan. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar.
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم duk wanda duniya ce kawai ya zaba to alahira jahannama ce sakamakon sa me zakai da jahannama me zakai da ramin wuta me zakai da ramin da sai an tura mutum me zakai da ramin da yake cike da wuta wanda an tura dutse ya fada da gudu kafin ya isa kasa sai da yin shekara 70 kafin ya fada ya je kasa kuma a ciki za a saka kuma da kai da irin wannan dutsen waqudu hannasu wal ijara da kai da dutsen ku ne makamashin ku ne ashanar ku ne itacen ku ne fuel din kai zaka kai yarda a maka wannan saboda duniya wannan duniya ba gidan zama bane duk wanda kaga ya duk plan din sa duniya ne baya tunanin lahira kwata-kwata to wallahi wannan ba wanda ya fi shi asara ba wanda ya fi shi asara yanzu yaron da yake zaune a cikin ciki ina ce yana da iyaka zai yi wata 9 ne wata 10 in ya gama da dawa shekara daya yana karawa rubewa zai ya lalace nan ba wurin zaman sa bane amma sai jariri ya shiga cikin ciki sai zai fito ya ce mamansa shi ba zai fita ba ya ji dadin nan zai yi to idan jariri ya ce wa uwarsa ba zai fita ba ya makale ara ta kokon za a cire shi wallahi gare shi akan wanda ya shigo wannan duniyar ya ji dadin ta kuma ya manta da lahira gare shi jaririn so da duri gima a cikin duniyar dama ake yi in ya fito ma duniyar yazo kai kuma zaka fita a duniyar ne kwata-kwata kuma ka ce anan zaka zauna nan ne kadai ka sani ba ruwanka da maganar lahira ai rayuwarka kawai live your life ba ka kike cewa ba don't care about what people say ba ruwanka mutane kowa ce kawai do what you feel like doing it's your life ha wannan duniyar ce zaka mata wannan da wani emblem din ku ne just do it kun san just do it shine wa if you feel like doing something do it don't hesitate if you have any feeling that you want to do something to satisfy your desire do it and don't care about anybody wannan wannan addini na duniyanci ne shine just do it haka kuke daukar riga kuna sawa wai kai abin da kake so ka ji kaman kana so je kai shi kawai karka damu ka yanta da wannan shine alladhina yastahibuna alhayata ad-dunya wanda suke fifita duniya in sun ji data mutu dadi sai su yi ta kawai ba ruwan su da tunanin wato su ne wahum anil akhirati hum ghafilun akan lahira su gafalallu ne kar ku yarda da wannan rayuwa وَيَصُدُّونَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ sannan kuma suke tare hanyar Allah domin duk wanda duniya ta dame shi hanyar Allah kuma harkar lahira ne to ai ba za a hadu tare ba shi yasa ba zai yadda ba shi yasuddu nafsahu an sabilillah wa yasuddu ghayrahu an sabilillah shi zai hana kansa duk in ana magana akan addini ba zai je ba in za a yi wa'azi ani tadhkirati mu'ridin ka'annahum humurun mustanfira ana fara wa'azi baya so yaji ana kunnawa ma kana zuwa ma za a ko zai ci ba son ji irin wani innal hamdalillah sai ka ga tashi baya son ji irin wani a'udhu billahi minash shaitanir rajim sai garan sai ya fara baci wai kuma wannan zai je mana irin wannan shi ba ruwansa da irin wadannan duniya kawai mallam ko ya wani laifi ka zo kana naji an ci akwai hadisi hadisi anan din baya son irin wannan karka ka mana irin wannan karka ka mana wannan muna magana akan abubuwan da za su samu amfani kana ka mana wani duniya kadai yasa a gaba shi in dai za a ci riba za a samu abu ko ta halal ko ta haram ba abin da ya dame shi karka zo kana ka masa wata maganar lahira wanda ka ji tsoron Allah wa idza qila lahu taqilla akhadhatul izzatu bil ithm sai rika jin shi wani ne ya zaka ce masa Allah a yanzu Allah a ce maka Allah a madadin kai kasa sai ka rika jin wani iri to wadannan sune waye sudduna an sabilillah idan hanyar Allah ce sai hana shi ya hana kansa kuma zai hana ka kai ma in dai na cikin harka to kar a kawo Allah a ciki fa'ida ta gaba ita ce waye bughuna ha'iwaja kuma suna so ta karkata domin duk wanda yake hana hanyar Allah baya so ta ci gaba don shi kar ta taba shi kuma kar ta taba wani ma to zai ta iya kokarin sa akan a hana harkar hanyar Allah ta rika tsayawa da kafarta masu kafirci sun shiga ciki
masu zalunci sun shiga ciki, masu munafunci sun shiga ciki, masu fasikanci sun shiga ciki, masu bid'a ma sun shiga ciki. Duk wanda yake so ya ga asalin tsayayyar hanya ta Allah, ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba irin ta ake yi ba, a dan karkace, a dan gyara, wa dulautu dihinu fayudihinu, a rika dan karkatawa, to waɗannan su ne waɗanda duk Allah yake magana akan su, shine yabghuna ha'iwaja, bi ma'ana yabghuna sabilillahi, sabilillahi iwaja, yana so hanyar Allah ta rika dan karkacewa, kar ta tsaya a miƙe yadda take. Ulaika fi dalalin ba'id, Allah ce waɗannan suna cikin bata bata mai nisa, waɗannan suna cikin bata bata mai nisa. Allah madaukakin sarki baya so mutum ya zama wato mutum ya zama shi bai yi aiki da abu ba, kuma ya zama yana hana wani ma yayi. Gara fa kai in baka yi ba, kai baka yi ba ohonka, matarka da ƴaƴanka su suna son addini ka bar su su yi, amma kai baka yi ba kuma kana hana matarka yi, kana hana ƴaƴanka yi, akwai wanda ba zai taba yadda matarsa ta je makaranta ba, ba zai taba yadda matarsa ta rika jin wa'azi ba, ba so matarsa ta rika kunna sunna TV, tana kunna na abubuwan dukan su, za su sa a samu ci baya. Shi ba zai yi ba kuma zai hana a yi. Wata ɗaliba tun lokacin ina karatu a Malaysia, ta zo tana koka mun, ta ce babanta ya tsitsine mata. Me ya faru? Mun je wani gida ne, sai na ganta ni ban ma san Bahaushiya ba ce, ta shiga swimming pool tana wanka, tsirara da ta sai kamfai, sai ta fito. Na ɗauka irin ƙabilun nan ne, sai na ji tana Hausa. Shi ne daga baya tana ta koka mun, ta ce babanta ne ya ce mata shi irin rayuwar da yake so ta yi kenan. Ta ce lokacin da ta zo nan garin farko, sai ta zo ta ga Malaysia ana sa ɗan hijab, ana ɗan sa waye masu sonyi, sai ta ɗauka ta ɗan sa. Ranar farko da ta je ta sauka a airport, ya je karɓanta, sai ce mata ba zai gaisa da ita ba, sai ta cire wannan abu. Ya ce abin da na tura kiki kenan. Ya ce mata ki je go and live your life, ki je ki more rayuwa, ni abin da ya sa na tura kiki kenan. Ya ce mamanki ga ta nan a Ingila muka, kuma rayuwa muke yi, kuma har yanzu kina gani muna da komi, don haka kar ki tsaya kina kama nan irin wannan abu, ki tsaya ki mori rayuwa. Ta zo ta matsa wa baban cewa tana so ta yi aure, ya ce mata a ba lokacin aure ba, sai kin gama. Baban ina so in yi aure, ya ce me kike so? Ina ce namiji ne, babu ne a can ne, akwai so aya can, ki yi rayuwa ki yadda kike so fa, ni da mamanki ma haka muka yi, abin da ya gaya mata kenan. Ta zo tana koka mana. Daga baya ta je ya tura mata kuɗi, ta kama gida, ta ɗauki wani saurayi ta ajiye shi a gidan, suna zaune yana mata daduro. Baban ya tura kuɗi, yaron ya cinye kuɗin, ita kuma tana masa biya, tana durƙusawa saboda yana biya mata bukata. Haka ta yi rayuwarta. To shine shi bai yi ba kuma ba zai yadda a yi ba, ya katangar da ƴarsa, ya katangar da matarsa, ya katangar da duk waɗanda suke ƙarƙashinsa, ba zai taɓa yadda ba. Wani za ka samu a ofis ɗinsa, duk wanda zai yi sallah yana jin tsoro, ɗan ƙarƙashinsa in za su je sallah ya dai su laɓe, suna jin tsoro, kar a je a yi sallah a nan ma'aikatar, ba wurin yawan sallah ba ne, kar ka zo kana damin mu da irin waɗannan. Ba fa shi ka bar shi ba, ya buguna ha aiwata, kuma ya subduna an sabilillah, shi ya hana wani ma, kar wani ma ya yi. Irin waɗannan tsinannun suna da yawa, kuma wani ma da rigar musulunci yake wannan, a cikin iyalansa, a cikin gidansa, a cikin ma'aikatarsa, a kasuwarsa, a wane ne, karka kawo masa maganar addini. Da yawa akwai za ka samu masu tsoron Allah suna aiki ƙarƙashin wani, akwai wani abu na riba ya shigo, ko wani abu na haram, za su yi tambaya ya za mu yi, mai gidan ya ce a kan wannan abun ba za ka yi ba, sai dai ka bar mun aiki. Shi baya bukata ka tara masa kuɗi kawai ta ko ta ina, wannan abun ba tana zance an ce ne ba ne, ya ce kai da kafin ka zo a ga maka yadda muke yi, in bai maka ba zan a wulfaya yi. Haka suke wa yasudduna ansa, duk wata hanya ta Allah su su hana ka, kuma su hana kansu. Sannan yabghuna ha'iwaja, shi kuma wannan gargaɗi ne akan duk mutumin da yake so ya ga hanyar Allah ta karkata. Duk yadda za a ce mutane su samu istiqama akan addini, shi baya so, yana so a ɓata tarbiya, yana so a ɓata addini, yana so a ɓata sunna, wannan gargaɗi ne a kansa.
musamman irin mutanen nan da ba sa iyawa bakin su komai suna fada akan abin da ya shafi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasu akan jahilci wasu akan wauta wasu kan masu wokaye ne kaga mutum saboda wani abu na ra'ayinsa bai daidai da shi ba yazo yana sukar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu don Allah in ka je lahira ka soki sunna annabi sallallahu alaihi wasallam da za ku yi shari'a ne kan sunnar manzon Allah ta waye ta sace yanzu to wai in ka soke ta in ka je lahira annabi sallallahu alaihi wasallam ya fado ne hadisi ka ce bai maka ba sai ku je lahira da za ku yi shari'a yanzu ka isa ka tsaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lahira a ce manzon Allah ya ce na ce kai kuma ka ce ba daidai bane ka ce kayan bola ne irin waɗannan mutane masu alkyabba wai su malamai ai alkyabba ba ita ce malanta ba wallahi duk malantan mutum in ba zai girma ma hadisin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam dan bola ne ba malami bane da wani ka ji shi zai ce kaza kaza bid'a ne duk wanda suke tahajjud bid'a ne duk wanda yanzu sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi bid'a wannan sunna ce fa wanda Umar dan Khattab ya sa ta ta zama sabita kuma har ya bar duniya yana yi kuma dukkan sahabbai da suke tare ba mutumin da ya masa inkari ko mutum daya don haka ijma'in sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam yanzu yan bid'a ne su kake nufi tarawih bid'a ne in dai za a yi jam'i bid'a ne kawai saboda bakin ka yana da dadin ya dana Allah ya kiyaye wallahi idan mutum bai iya wa bakinsa ba zai je shari'a da Allah akan wannan abinda wannan ayar ta ce yasudduna an sabilillah ga hanyar Allah suna hana mutane kuma suna ta confusing mutane ga abinda aka yi bayani min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitab Allah ya gama bayani mutane sun gane amma mutum yazo yana karkatar da mutane wayabuna haiwaja kuma yana so hanyar Allah da sunna annabi sallallahu alaihi wasallam ta karkata ta bitar ra'ayinsa ulaika fi dalalin ba'id Allah ya ce waɗannan suna cikin bata mai nisa Allah ka tsayar da mu akan wannan bata Allah ka cire da mu akan tafarki madaidaici abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada abinda muka kuskure Allah ya yafe mana wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh